abin da muke so nake so ga mu ku je ku ci gaba da addu'a da kamar da kuke karantawa ni ma na karanta gobe ne ko ran litinin za a yi campaign shi sa na tsaya nan gida muke ta addu'a yanzu an ce an daga wannan so in ba ku assignment ina so in ba ku assignment din shine na farko mu ci gaba da musu addu'a na biyu idan da wanda suke magana da su gaya musu kar su ci gaba da wannan tsari nasu wanda in sun yi ku ce Rabi Kwankwaso ya ce sai an zo an ce gara ma Ganduje duk da lalacewar Ganduje saboda haka har yanzu ba a yi ba har yanzu muna sa rai su sami hankali ya shiga jikinsu su gane nan ne inda ake son su gane cewar akwai hakkinmu a kansu ba abu mai ciwo da ya wuce wannan tsari da gwamnati da muka kaba a ce a ɗauke akushin ga baki ɗaya a kai wa gidan Ganduje wannan abu ne wanda yake na ganin ba malami ne ni ba amma kun je ku tambayi malamai ina hakkin ƙarshe ina kun gansu ku gaya musu ni